Allah ya saka musu da kai Allah wannan alkhairi da shirya ya Allah ya yi shi har ba an ya musu har yi ba ya an ya mu baki Allah ya saka musu da kai da suka wannan tunani ka jawo wannan lamari na kai Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ba ta da fadiya da suka ba ta Allah ka gafarta Allah ka yawa yin sauran rayuwar Allah ka rama a cikin biyansa Allah ka biyo cikin biyansa Allah sallallahu alaihi wasallam wani ya mai kuma wannan kashi ya ka tara a wannan masallaci dan tare da Allah ya saka mana kai Allah ya amfani baya Allah ya amfani da yan uwa gaba ɗayan su Allah ya amfani su Allah ya amfani da gaba ɗayan su yara Allah ya sa inda malin ya taka ya sa ka kasa ka taka Allah ya sa ka kada Allah ya sa su haka ka kada Allah ya sa su haka ka dan da Allah haka ba ya yi ya taka ko ka ya yi kuna fata kada Allah ya sa ta ko yin ne ya ce ko ba su kowa wala hadi Gracias.